Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mai sauraro na a yau magana dauke da wannan katafaren gida mai tarin albarka cikin ƙarfin nan kanan mutada bo garin mu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan unguwa ta mutah hotoro nan kuna farawa hotoro dan uwana dab da bakin titi dan uwana ka ganshi dan uwana mai dake tafka tafkan dakuna da kuma shaguna goba gidan kaga layin kin dan uwana gashi kabban babban titi titi ne tafi Maiduguri road dan uwana tun daga Maiduguri zo kan daga Kano kuma tafi Maiduguri dan uwana mana titin Udil road kenan dan uwa ga motoci ne suna ta shige da fice dan uwana ga kuma gida ka ganshi ko dan uwana gashi kuma shagunan dan uwana kaga shagunan kenan ga sun nan maka ga kuma cikin hanyar unguwar kenan dan uwana ka ganta dan uwana masha Allah tabarakallah sannan kuna cikin kada ma dauke ki da tafka tafkan shaguna guda biyu da cikin gida kuma da dakuna dan uwana kaga shagunan kenan dan uwana ka gansu masha Allah tabarakallah ka gansu gashi nan ana harkokin kasuwanci a ciki dan uwana sannan ga kuma shago na biyu dan uwana ka ganshi a kuma shago na biyu dan uwana kaga shago na biyu masha Allah tabarakar rahman a ganshi ko Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi Allah ya jagore sannan idan ne haka kuma dan uwana zan baka cikin gidan kenan gaba ki dan uwana Allah su yar da dan uwana kaga cikin gidan kenan dan uwana ki son baka labari dan uwana a ganshi sai dai amun afuwa na ce maka akwai dakuna tafka tafka bayan shagunan guda uku a cikin gida ga kuma tsaka gida wadatacce dan uwana a ganshi ko masha Allah tabarakallah assalamu alaikum a gaishe wannan shine cikin gidan sannan saman sa kuma dindakin ne dan uwana masha Allah tabarakallah babu abin da murna yana ma irin safa ce ba sa masa shi ba dan uwana sai dai ce masha Allah tabarakallah Allah ya jagora Allah kuma ya idani shi Allah ya jagora Allah ya idani shi cikin kuncin Allah ga kuma ban dakin sa na farko kaga ban dakin sa masha Allah tabarakallah guri fa yi albarka na tabbata kai da gidanka ce masha Allah tabarakallah ga kuma cikin gidan dai ban dai dan uwa kaga dakunan kenan na ce maka dakuna ne tafka tafka gami da tsakar gida dan uwa na ce maka guri ko bai masa zubin wasa ba kaga dakunan kenan kaga dakin farko kenan dan uwa ka ganshi na ce maka kuma saman sa dakin ne dan uwa wannan silin saman sa akai dakin ne abinda kake masa kawai bene zaka dora masa a sama abinda ya rage kenan dan uwa kaga dakin farko kenan shine na farko kenan a wannan guri mai tarin albarka sannan idan zaka kuma zan baka ainihin ina jin kitchen kenan dan uwa ka kitchen din sa dan uwa ka ganshi ko dan uwa ka ga nan ce maka dama saman sa dakin ne dan uwa ka ganshi ko nan din sa kitchen ne dan uwa sannan idan ne haka sai din na kuma ga dakunan su na inda mai gurin yake China bukatar naira miliyan 6 ne da 1500 dan uwa me neman karin bayani sai tuntube ma kallon bai maka maraka 070 67 33 34 11 dan uwa ga kuma mata ta kallabe nan zaka ganshi na ce maka saman sa dakin ne dan uwa na babu abin da gurin ya nema irin safa ce ba a sa masa shi ba amma komai ba zaka yi a wannan guri na ce maka bene ne saman sa da kasan sa komai zaka yi a wannan guri ne albarka sannan ga dakuna kuma guda biyu tafka tafka amma ayyamin afuwa ba zan iya aska ciki ba saboda guri ne da iyali a ciki kaga dole dan uwa yi uzuri saboda yanayi na rayuwa Allah ya tabbatar da alkhairi Allah kuma ya jagora